shirin namu na wannan rana za ku ji cewa idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, wata motar Dangote ta yi sanadiyar mutuwar wasu mutane a garin Abuja. A yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ke sukan lamarin matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka a jihar Ribas, ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun yi kakkausan lafazi akan matakin. Gaba da gabanta aljani ya taka wuta, an yi ba ta kashi tsakanin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na makwantar rikici na wannan rana. Masu sauraro barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na duniya makwantar rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu ke gabatarwa. Sai ku kalmashe kafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar kunshin labaran da muka kunso muku. To a yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu a kan rundunar 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan babban birnin Najeriya Abuja ta tabbatar da mutuwar mutane 6 da ƙonewar motoci 14 sakamakon hatsari a yankin Karu. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Josephine Ade, wacce ta gabatar da faruwa al'amarin, ta ce ibtila'in ya faru ne a ranar Larabar makon da muke ban kwana da shi, da misalin karfe 6 na yammaci. Bayan wata babbar mota da ke makare da siminti ta kwace ta fada kan motocin da ke makale cikin cunkoson ababen hawa. Ta ce ma'aikatan ceto sun yi gaggawar isa wurin da ke cike da bakin hayaki da tsananin zafi domin ceto waɗanda suka makale, inda ta ce an samu nasarar zakulo mutane 6. Sai dai bayan kai su asibiti, likitoci sun tabbatar da mutuwarsu. Kakakin rundunar ta kuma ce tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da ma'aikatan kashe gobara da ma wasu jami'an tsaro, an samu nasarar kashe gobarar. Rundunar 'yan sandan Abuja ta kuma miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda ibtila'in ya shafa, tare da tabbatarwa da al'umma cewa za a gudanar da cikakken bincike kan sanadin ibtila'in da kuma yadda za a kare sake afkuwar al'amarin. To Allah ya kyauta. Ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun yi Allah wadai tare da kakkausan harshe kan abin da suka bayyana a matsayin saba doka da shugaba Ahmed Tinubu ya yi wajen kafa dokar ta ɓaci da dakatar da gwamnan jihar Ribas Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar. Ƙungiyoyin sun ce matakin ya saba wa tanadin sashi na 2 da sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima, kuma ya zama cin zarafi ga ikon zartarwa. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar a ranar Laraban makon da muke ban kwana da shi. Bayan kwana guda da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da matakin nasa, wanda hakan ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Sanarwar ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta janye sanarwar da ya bayar da ka iya ɗora ƙasar akan tubalin saɓawa doka a nan gaba. To aiki ga mai kare ka. Sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Fansar Yamma sun ceto mutane 101 da aka yi garkuwa da su a ƙananan hukumomin Kankara da ke jihar Katsina da kuma Shinkafi ta jihar Zamfara. Shugaban sashin yaɗa labarai na rundunar Laftanar Kanar Ahmad Abdullahi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a tsakiyar makon da muke ban kwana da shi. Sanarwar ta ce rundunar ta samu nasarar ne a wani samame da takaddamar akan bobin 'yan fashin daji a ranakun 17 da 18 ga watan Maris. Sanarwar ta ƙara da cewa a lokacin samaman an kashe 'yan fashi guda 10 a fafatawar da aka yi a tsakanin Dakaru da 'yan fashin a yankin Faru na ƙaramar hukumar Maradun. Hakan nan sanarwar ta ce an fara samaman ne daga yankin Tudun Fawa na ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina, inda aka kashe 'yan fashin daji guda 3 tare da ceto mutane 83 da aka yi garkuwa da su. Sannan bayan tattara bayanan sirri, rundunar ta kai farmaki a Baba Buzu
na yankin Fara a jihar Zamfara, inda ta kashe 'yan fashi guda 7 ta kuma ƙwato wasu kayayyaki ciki har da babur. Zamfara da Katsina dai jihohi ne da ke fama da matsalar ayyukan 'yan fashin daji waɗanda ke kai farmaki a ƙauyuka, suna kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Dokokin jihohin biyu sun kafa rundunar sintiri waɗanda ke taimakawa dakarun sojin Najeriya wajen yaƙi da matsalar wadda aka shafe shekara da shekaru ana fama da ita. Hararen 'yan bindiga sun haifar da asarar rayuka da durƙusar da ayyukan tattalin arziki a yankunan tare da tarwatsa mutane daga muhallinsu. Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da cewa ta dakatar da sayar da man fetur da kuɗin Najeriya wato Naira. Kamfanin ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya aika wa dillalan man fetur ya kuma wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta ce matatar man fetur ta Dangote ta dakatar da sayar da fetur a Naira na wani lokaci, inda ta ce hakan ya zama wajibi ne saboda kaucewa rashin daidaito da ake samu tsakanin riba da kuɗin da take sanya wa masu sayan ɗanyen man. Kamfanin ya kuma ƙara da cewa bisa wannan dalili wajibi ne su sauya kuɗin da suke sayar da man domin ya yi daidai da kuɗin da suke sayan ɗanyen man na wani ɗan lokaci. Sanarwar ta kuma cewa da zarar matatar ta karɓi jiragen dakon mai da aka saya daga Naira daga kamfanin NNPC, za ta ci gaba da sayar da man fetur ɗin da Naira. To Allah ya kyauta. Ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP a babban zaben ƙasa na shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka a jihar Ribas a matsayin nuna iko a siyasa. Ya bayyana cewa ga masu bibiyar yadda rikicin Ribas ke kasancewa, sun san cewa Bola Tinubu ya kasance mai ruwa da tsaki a cikin rikicin siyasar da ya mamaye jihar. A cewarsa, kau da kai da kuma nuna ko oho wajen ƙara ta'azzarar rikicin abin kunya ne. Ya ce abu ne da ba za a yafe ba, yadda ake ƙara jefa yankin Neja Delta cikin rikici da rashin kwanciyar hankali, lamarin da ya warware ƙoƙarin samar da zaman lafiyar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Musayar ya yi. Atiku Abubakar ya kuma cewa matakin na shugaba Tinubu cin zarafin dokokin dimokuraɗiyya ne, kuma ya zama dole a yi kakkausar suka a kai. Wata gobara da ta tashi a wata kasuwar 'yan gwangwan da ke Dakata a jihar Kano ta lalata dukiya ta biliyoyin nairori. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ba a samu asarar rai ba. Bayanai sun ce gobarar ta samu ne bayan da aka ga tartsatsin wuta daga wasu sandunan wutar lantarki, inda kuma a nan da nan ta bazu zuwa masana'antar sarrafa gyada. Kwamishinan 'yan sanda na Kano Ahmad Bakori ya kai ziyara inda lamarin ya faru, inda ya bayyana yanayin a matsayin abin takaici. Ya kuma ce an kama wani mutum da ya yi ƙoƙarin sace wasu kayayyaki a wurin gobarar. A cewarsa, za a gudanar da bincike mai zurfi domin kare sake afkuwar hakan a nan gaba. Ya kuma yaba da hanzarin da jami'an hukumar kashe gobara da sauran mutane suka yi gurin kashe wutar. To Allah ya kyauta. Ƙarshen shirin namu na wannan rana, a madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin shugaban tashar MAB Makwantar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.